Ni kun san din me yake daure min kai? Wai ta ya za a yi a ce Farida tana aikata wannan hankal? Wai ba mu sani ba. Kina gani ranar Khalid ke kira ni a waya yake ce mu wai ma da koken aka kama ni. Wani ai abin daurewan kai. Ta ya za a yi a ce haka? Ni abin daurewan kai. Kin san kowane ɗan adam yana da sirri ne. Wai fa ita ma bai yarda da ita. Gani nake kawai Sara ta zo a kama. Ka sa a kama mutum. Iya faruwa an kama masu Farida. Bayan kan take da kowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Subhanallah. Ta aljanna. Allah ya saba ma wuce ta ƙara bata miki rai. Me kuma ta ce miki? Dan Allah dan Annabi ki magana. Ko hakan zai sa zuciyata ta sanyi daga tashin hankalin da nake gani daga fuskanki. Dan Allah dan Annabi ki share hawayenki. Kada ƙasar gidan nan ta shige ni akan gazawa akan yi miki adalci. Gashi. Da Allah ka taimaka min ka amsa dan Allah ka karba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan yi da wannan? Na so a ce na rayu da kai, rayuwa na har abada. Na so a ce na cika adadin numfashina a gidanka. Amma na fahimci ƙarfin gudumar da take son ta rusa ƙofar da na rufe. Ta fi ƙofar ƙarfi. Da dukkan alamu za ta yi nasarar rusa katangar da aka gina ta da tsantsar yadda da aminci. Ban fahimce ki. Zuciyata ta kasa yadda da abin da take harsashi game da furcinki. Dan Allah dan Annabi Mubarak ka sake ni. Idan abin yayi an ja maka fito na zan gudu. Gudu ka je ina. Zan gudun nan an tafi lokacin mai zan zauna in yi. Abin da kike gudu kafa ta tafi na da. A ce haka kiya ga hakan da fara yayin cewa kada ku ga kowa ni yanzu ya iya cikin ta irin da kamar yau. Haba da aljanna. Wannan wace irin magana ce? Ke fa mai ilimi ce. Mubarak ba zan iya zama da kishiya ba, ka san ina da tsananin kishi. Ba zan iya ba, ka sani. Da za a bani zaɓi da na zauna da kishiya da na zauna da bakin kumurci, zan zaɓi zama da bakin kumurci a cikin gidan nan, zai fi min sauki. Ke har kin ɗauki yadda kin ba wa ɗa namiji? Ba wai yadda ne na ɗauka na ba wa ɗa namiji ba. Ya kamata ki gane cewa a kowane ɗa namiji ne ya kasance na. Kuma daɗi da ƙari a kowane lokaci bawa yana iya sauya. Ya kamata ki gane haka. Kuma kama zargin sa ake kuma tabbatar da cewa ya aikata wannan abin. Ya kamata mu mai adalci saboda ba mu samu tabbaci ba ko mun gani da idanunmu. Amma sai mu yi shawara kafin nan. Sai ki zo ki tambaye mu ya kuke gani, sai da nace kake daga wannan wayar. Da sai mu fara yin magana me ya kamata mu. Mubarak ni zaka ga ya zancen banza zancen wofi? Ni zaka yi wa zance biyu kamar tsohuwar banza? Shashancin banza da na wofi. Umarni fa na baka. Ba zabi na baka ba ko baka ji ba. Ko ka manta abin da na gaya maka? Tabbija. Tunda abin naka ya zama haka, zan maka maganar ƙarshe wallahi. Auren nan abin da ya fi ma shi za ka yi in ba haka ba sai na tsine maka kabu duniya in gaya ma. Tsinewa kuma ma. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa.